ta bida samun taukarki ban samu ba kaɗan. A rayuwar Mike, come forward. Idan ka sani yayin ka ba su bar maka abin kunya ba. Kamin like duk daga matsotse ka tabarka, sai hakuri ka zama abun tausayi. Ta ya zaka samu daga matsotse ka, Allah ya bar mu da imani da mutunci, kar mu bar yayan mu abun kunya. Dai na raye da na yi comment, wannan shi ake kira dan kuje saman giwa. Muna sai da ta mu idan za ta sai maka location. Kun zama kuya da biri, kai yanzu dan Allah ina zaka kai wannan bari jima bari naka. Haba ka tausaya makanka mana please. Tatsotse ka tafi wallahi ka zo na baka ORS, ko ruwan jikin ka zai balance. Fatai gardama duk wanda ya yarda ya min like. Gaskiya tsananta bincike, anya ba tsotse shi kike riba. Girma ya faɗi Allah ya samu yi kyakkyawan sufa, samun tamkar shi ai sairinki masu rabo. Wanda baro ko muku kai ba, amma dai yani girma